Calypson TV, tashar al'umma. Wani mashin son ki ne nake ji ya soki zuciyata. Wai kai dole ne sai kayi ƙarya? Ai mugun makaryaci ne. Dan Audu. Shi kenan malam dadi kwana biyu sai ka shiga ka buya. Ya aka yi ne malam dadi? Manzan Allah, yaushe za ka daina man irin haka? Kullum sai ka ce mun malam. To kai in banda abin ka in ba malam ba ya kace so na ci. Aba malam dadi. Malam za a kashi gidan nan soro na zo gidan. Ba ruwan bari da gada, ba ruwan na goye da gwalo. Ala hutu zuciyarka. To ya sunan na ga yake. To ka ce min jagwado ko ka ce min dadi. Ya ka daga ce min malam. Dakata. Da munafi. Warawo ba. Ni fa a hannun yan ta'adda na kwana. To alhamdulillah. Allah ya ƙara. Calypson TV, tashar al'umma.